yau to amma ne sasso ne magana ta ringa shigowa oga Allah wallahi video covering ne yau wuce ce nan za ka kalla banza alhamdulillah video covering ne bawu qur'ani abba sunan ko Vale. Gene da gada wani gene baka da masu banda rashin lissafi ya za ka ce baya daɗewa Zoro an ana tayi a metata ne a metata Allah meti ga Allah